A cewar wata hukumar binciken lafiya ta Mayo Clinic, sun bayyana wasu abubuwan da maza suke yi waɗanda ke yin illa da kawo rauni ga mazakutarsu. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Sannan kuma idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana alamar like tare da yin sharing domin sauran al'umma su amfana. Abubuwa guda 6 da wasu mazaje ke yi wanda ke jawo musu rauni ga mazakutarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shiri. A yau za ku ji wasu abubuwa da maza suke yi wanda ke jawo musu rauni ga mazakutarsu. Mutum ba zai iya kamuwa da kowace irin cuta haka kawai ba, sai da sanadi wanda ke jawo ɗauka. Amma idan yana yin wasu abubuwa, zai iya kamuwa da wasu cututtuka wanda ka iya yin lahani ga lafiyarsa. Ana iya danganta wannan yanayin da sakacinsa game da irin abincin da yake ci a kullum ko kuma salon yadda yake tafiyar da rayuwarsa. Masana sun bayyana wasu abubuwa da dama waɗanda ya kamata mutum ya rinƙa yi a kullum domin karewa da kuma samun lafiyar azzakarinsa. A cewar wata hukumar binciken lafiya ta Mayo Clinic, sun bayyana wasu abubuwan da maza suke yi waɗanda ke yin illa da kawo rauni ga mazakutarsu. Ga abubuwan kamar haka za mu lissafo su, sai ku saurara da kyau domin ku kiyaye. Na farko, yin amfani da wasu magunguna. A cewar hukumar Mayo Clinic, raunin rashin ƙarfi na gaban mutum ka iya haifar da sakamako na wasu magunguna na gama gari da mutum ke yin amfani da su ba bisa ƙa'ida ba, gami da magungunan hawan jini, magungunan rage damuwa, maganin bacci, magungunan ciwon ciki, da magungunan cutar kansa, wanda yawan yin amfani da su ba tare da umarnin likita ba kan iya jawo raunin gaban namiji. Abu na biyu shine yawan shan giya. Mayo Clinic sun bayyana cewa yawan shan giya na iya ba da gudunmawa sosai wajen rage sha'awar jima'i ga ɗa namiji, wanda kuma hakan ke haifar da taɓarɓarewar mazakutarsa da rashin ƙarfinta da kuma daina sha'awar son yin jima'i ga baki ɗaya. Don haka, idan ka san kana yin ta'ammali da giya ko nau'inta, sai ka yi ƙoƙarin dainawa domin kare lafiyar mazakutarka. Na uku, shan taba. A cewar binciken Mayo Clinic, sun ce tare da sauran haɗarin kiwon lafiya, shan taba yana ƙara yiwuwar samun taɓarɓarewar miƙewar mazakutar ɗa namiji. Mazakutar na ɗauke da wasu ramuka mai ɗauke da jini da tsoka, wanda yake taimakawa maniyyi fita a yayin da ake jin sha'awa. Yayin da kuke shan taba, wasu nicotinic acid yana shiga cikin waɗancan ƙananan ramukan kuma ya shiga tarko ya samu toshe ramukan. Wannan yana ƙara lalata samar da maniyyi, yana sa maniyyi wahala wajen samar da ƙwan haihuwa. Abu na 4 shine abubuwan tunani. A cewar Mayo Clinic, baƙin ciki, damuwa mai tsanani, ko wasu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da magunguna don waɗannan yanayi na iya ƙara haɗarin rashin aikin mazakuta na rashin miƙewarsa. Don haka, rashin mazakuta na iya faruwa a dalilin ba da gudunmawa ga damuwa, tashin hankali, rashin samun nutsuwa, ko damuwa game da yin jima'i. Na 5, yawan cin abinci da yawa.
Wani bincike na Jami'ar Harvard da ke Amurka a shekarar 2011 ya gano cewa mazan da suke yawan cin abincin da aka sarrafa mai yawa kamar irin su kek, alawoyi irin na cakulet da soyayyen abinci da kuma wanda aka sarrafa su, suna haddasa raunin maniyyi ya zama mara kyau fiye da waɗanda suka ci abinci mai kyau irin su kayan abinci da aka sarrafa da nau'ikan kayan hatsi, kayan lambu, kifi da sauransu. Don haka sun yi kiran mazaje da a rage yawan cin abinci sosai, domin hakan kan iya jawo matsala. Sai abu na 6, rauni ko kuma jin ciwo. A cewar Mayo Clinic sun ƙara da cewa jin rauni ko samun ciwo ko huda a jikin mazakuta na iya haifar da kamuwa da samun matsala a jikin fatar azzakarin, wanda hakan kan haifar da rashin miƙewarsa da rashin jin sha'awa da kuma wahalar yin fitsari. A ƙarshe, Hukumar Lafiya ta Mayo Clinic sun yi kira ga mazaje akan su ƙara kiyayewa da irin nau'in abincin da suke ci tare da bin tsarin likita a irin magungunan da suke amfani da shi a yayin da suke ɗauke da wani ciwo ko wata cuta. Sannan mazajen da suke yawan saka kansu cikin tunani da damuwa su rage, kuma a daina yin ta'ammali da kayan maye irin su shan giya, shan taba, shan wiwi da sauran nau'in dangogin kayan maye domin kare lafiyarsu da kuma ta mazakutarsu. Allah ya sa mu dace, amin. Allah ya ƙare mu da lafiya, ya inganta lafiyarmu.